الحمد لله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘Yan uwa masu albarka a yi haƙuri, za a ga topic ɗina na rubuta Bashir Bello As-Salafi Zaria. Ɗan tsokaci ne zan yi ga wani rubutu da na ga yayi, wanda rubutun nan za ka iya cewa rubutu ne na wanda bai da mafaɗi, rubutu ne na wanda ya rasa wanda zai gaya mishi ya ji, rubutu ne na wanda yake nuna gaskiya zai wahala idan ya yi karatu a gaban malamai. Duk wanda yake da wanda yake iya gaya mai ya ji, mai tarbiyya, ba zai yi rubutun da ya yi ba. Duk wanda yake mai tarbiyya ne, ya koyi ilimi a gaban malamai, ɗalibi ne na gaske, to ba zai yi rubutun da ya yi ba. Rubutu ne na ‘yan tasha, rubutu ne na marasa tarbiyya, rubutu ne na marasa tunani, rubutu ne na marasa hankali, rubutu ne na waɗanda ba su da mafaɗi. Kai inda a ce baka san wanda ya yi rubutun ba, da sai ka ce rubutu ne wanda ba za ka raba ɗayan biyu ba. In ka ga irin wannan rubutun, za ka ce ‘yan bid'a ne suka yi. Kaɗai abin da zai zo maka kenan. In ka ga irin wannan rubutun, kasancewan gwagwarmaya da ake tsakanin ahlus sunna da ‘yan bid'a, galibi idan ka ga wannan rubutun, kai tsaye abin da za ka ce gaskiya ‘yan bid'a ne suka yi wannan rubutun. To illar dama mutum ya yi karatu kenan, ya ce ya mai da kanshi malami. Illar ɗalibi bai tafasa ba, ya yi ƙoƙarin ƙonewa. Illar ɗalibi ya mai da kanshi yana sama da kowa, ya riƙa sa wa kanshi sheikh, ya riƙa nuna wa kan duniya cewa shi malami ne, ya shirya daura, ya ce yana gayyatan malamai, ya shirya daura, ya ce yana gayyatan malamai, ba ma wai ɗalibai ba, yana gayyatan malamai. Idan ba wanda bai yi karatu gaban malamai ba, ba wanda zai yi wannan abin gaskiya. To wannan taɓa lashe ne, sauran abubuwan za su biyo baya. Rubutu na farko da ya fara yi, na yi mamaki a ce kamar wanda ke da'awar ɗalibta, ɗalibi ma ya soki hadda, ya ce hadda ba ita bace ilimi a karan kanta. Hadda fa, ya soki hadda, saboda wanda yake suka ɗin ya nuna mishi Allah ta'ala ya huwace mishi wasu al'amura na hadda. Allah ya ba shi baiwar da hatta waɗanda suke mutane ne masu adawa sun yabi, sun kuma sallama wa abin da Allah ta'ala ya ba shi na hadda. Shi ne Al-Hafiz Al-Sheikh Al-Qasim Umar hafizahullahu ta'ala. Allah ta'ala ya ba shi, ba wanda yake ja akan wannan, Allah ya ba shi, muna fatan Allah ya ƙara mishi lafiya. Amma abin mamaki sai aka samu wannan yaro wanda kullum burin shi ya taɓa inda za a shahara shi, kullum burin shi ya taɓa inda za a ainihin wato nuna shi a ɗaga shi. Shi yasa abin mamaki, muka yi mamaki a ce ɗalibi wanda yake cewa ɗalibi ne shi, bai kamata ma ya wannan abin maballantana malami. Idan kana da mas'ala da kake ganin za ka tattauna ta ilimi, an tattauna mas'ala, zo ka tattauna ta ilimi ba tare da cin mutunci ba. Amma ka faɗi magana wanda za mu zo kanta, ita kanta yanzu akan hadda kaɗai zan yi magana. Za mu zo kan mas'alar cewa da kai a gane wane ne ɗan Daudu. Wanda magana kaɗai tsakanin kai idan ka furta magana,
da shi al-Hafiz idan ya furta magana aka ji zancen su an san wane ne yake da mazantaka, an san wane ne kuma a muryar shi kadai an san mace ce, an san dan Daudu ne, an san mai ɓoyewa ne a iya inda ya ware yake ganin wai nan ne inda zai rika yaɗa da'awa. A murya kaɗai za a gane waye ɗan Daudu tsakaninka. Saboda haka ka shiga taitayinka, ka kiyaye, ka kuma kula. Abin mamaki jama'a, yau a ce wai ɗalibi Bashir Bello As-Salafi yana jingina kanshi zuwa ga salafiyya amma wai ya kushe hadda. Kamar yadda aka ce wa wato wa yake da suna makaho ne ga ido yace wari yake yi. Idan ba za ka iya abu ba, ka bar waɗanda suka yi Allah ya musu baiwa a matsayin Allah ya ba su, ka bar su. Allah ya riga ya ba su. Amma kana tutiyar ɗalibi ne kai amma kana kushe hadda. Kana kushe hadda, mutum ya kawo abu daga kwakwalwa daga ainihin wato zuciyarsa, Allah ya huwace mai ya haddace, sai a wayi gari kana so kan wannan. Zan ɗan karanto wasu abubuwa a takaice ba daɗewa zami ba, wannan saƙo ne kaɗan don ya gane cewa abin da ya faɗa kuskure ne. Shi kuma ɓangaren maganan ɗan Daudu da kai, wannan za mu zauna, za ka sha mamaki insha Allahu ta'ala. Al-Imam al-A'mash rahmatullahi alaihi yana faɗa kamar yadda yake cikin Al-Jami' li akhlaqir rawi na ainihin wato al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahmatullahi alaihi. Me yake faɗa Imam al-A'mash yana faɗa yake cewa ɗalibai ihfazu ma jama'tum, ku haddace abin da kuka tattara. Ka je ka rubuto hadisi ɗaya biyu uku to haddace shi. Inji Imam al-A'mash. Inji Imam al-A'mash, ku haddace abin da kuka tattara. Fa innal ladhi yajma', domin wanda yake tattarawa wala yahfazu amma baya haddacewa, ya tattara baya haddacewa, iyakaci kawai ya zo ya buɗe littafi ya faɗa, baya haddace abin da ake buƙatar ya haddace. Yace karrajuli kana jalisan, yace kamar mutum ne da ya kasance a zaune, ala khiwan ko ala khuwan duk ana karantawa, ko ka karanta shi khiwan ko karanta shi khuwan. Menene khiwan din ko khuwan? Shine ma yudau alaihi ta'am, abin da ake ɗora abinci a kan shi, ka iya cewa table, ka iya cewa duk abin da ake ɗora abinci shi ake cewa khiwan ko khuwan. To ɗalibin da yake karantawa baya haddacewa, Imamul A'mash yace kamar mutumin da ya zauna akan tebul ne na abinci, yana ɗaukan loma bayan loma, yana ɗaukan loma, ya akhudhu luqmatan luqma, yana ɗaukan loma loma, amma sai wurigi da ita a bayansa. Fa mata tarahu yashba, yaushe kake ganin zai koshi? Mutum yana ɗaukan loma ya aje, ya ɗau loma ya aje. Kamar mutum ne yana zuwa ya koyo karatu sai ya aje a littafi, ya koyo karatu sai ya aje a littafi, to shi kake ganin zai zama ya kiyaye karatun. Inji Imamul A'mash. Yau ga Bashir Bello As-Salafi yana sukar hadda din. Yana sukar hadda. Wani irin daƙiƙanci ne da balidanci da rashin tunani da takwalanci yake kama yara ƙanana a yanzu. Wani irin daƙiƙanci ne yanzu. Ka zo ka soki hadda. Ga Imamul A'mash yana cewa ɗalibai su haddace abin da suka tattara. Irin ɗalibin da zai je ya koyo abu ya dawo ya aje, kamar ɗalibin da kamar mutum ne yana zaune akan a tebul da ake cin abinci amma yana ɗauka ya wurgi da shi a bayansa. Ta yaushe to zai ƙoshi? Sannan abin da zai nuna maka wannan mas'alar da ka ɗauko ɓarna ce Bashir, ɓarna ce. Barna ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kana tunanin da ba hadda yayi ba, ilmin muka da yawa da aka same su za su samu inda ba hadda? Wani irin daƙiƙanci ne yake damun matasa ne a yanzu? Inda babu hadda Bashir,
kana tunanin ilmummuka da littattafai da abubuwa da aka samu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, inda babu hadda kana tunanin za a samu wannan? Kana tunani? Saboda hassada da ƙiyayya Allah ya ba bawan Allah baiwa, ɗan uwanka da kake tutiyar kai ahlus sunna ne, ɗan uwanka Allah ya ba shi baiwa, ya zama encyclopedia, kai kuma ka koma ba abin da kake yi, sai ka dawo ka ce wai hadda ba ita bace ilimi. Wani irin dabbanci ne wannan? Wani irin daƙiƙanci ne wannan? Kana mantawa da turath naka? Kana mantawa da turath naka? inni tadhakkartu wa dhikra mu'arriqatun majdan talidan bi aydina ada'nahu istarshada al-gharbu bil madi fa arshadahum wa nahnu kana lana madin ada'nahu idha nadarta ila al-islam fi baladin tajidu ka-at-tayri maqsusan janahahu. Kai yanzu kana tunanin wannan abin da kake yi wani abu ne sabo da ka zo da shi? Wani kana ganin akwai wanda zai goyi bayan ka cewa hadda ba ilimi bace ba? Kana ganin akwai? Muna jiran ka kawo gurin, ka kawo gurin da zaka ce hadda ba ilimi bace. Ballant su malamai ma cewa suke ka haddace din, zamu kawo guraren. To yanzu ga maganar Imam al-A'mash rahmatullahi alayhi, Abdul Razzaq As-San'ani, ga abin da yake faɗa. Shi ma dai idan ka koma cikin Al-Jami' li Akhlaqir Rawi zaka samu waɗannan maganganun. Ga abin da Imam Abdul Razzaq yake faɗa, yace kullu ilmin, yace dukkan ilimin da la yadkhulu ma'a sahibi al-hammam, ilimin ba zai shiga tare da ma'abocin ilimin ban ɗaki ba. Ma'ana kana da ilimi, in dai ilimin ba za ku shiga ban ɗaki tare da shi ba, yace fala ta'udduhu ilman, kada ka lissafa shi a matsayin ilimi. Duk ilimin da ba za ka shiga ban ɗaki da shi ba, to kakka lissafa shi a matsayin ilimi. Me yake nufi? Yana nufin duk ilimin da ba a haddace shi wato ba ilimi ba ne. Kai kuma Bashir Bello Salafi ka ce wai hadda ba ilimi ba ce. Wanda dakikanci ne ya same ka. Ga su magabata suna cewa ilimin da ba za a shiga ban ɗaki da shi ba a matsayin hadda yana ƙirjinka. Abdulrazzaq yake cewa kar ka lissafa wannan a matsayin ilimi, ba ilimi bane ba. Wani dakikanci ne ya same ka? Allah ya kyauta. Har ya kawo wasu baituka wanda baitukan zaka koma ka same su a cikin Al-Hathu ala hifdhil ilmi. Al-Hathu ala hifdhil ilmi. Kai kuma ka ce ba ilimi bane. Ga malamai rubutu suke yi akan kwadaitarwa akan haddace ilimi. Kwadaitarwa akan haddace ilimi. Kai kuma Bashir Bello As-Salafi na Zaria namu na gargajiya, ka cuce mu gaskiya. Mutanen Zaria an san mu da ladabi gaskiya, tsakani da Allah. Mutanen Zaria an san mu da ladabi da bin na gaba. Kai ne kai fitar kafa gaskiya, amma mutanen Zaria an san mu da ladabi da bin na gaba da girmama wanda yake da girma a cikin mu. An san mu da wannan, to kar ka bata mana suna. An gane ko? Yace walaysa bi ilmin ma hawahu al-qimatar, akan karanta shi da al-qimatar. Yace ba ilimi bane ilimin da, an gane, ma hawal qimatar, ilimin da takaddu suka tattara shi. Mal ilm, yace ba komai bane ilimi illa ma hawahu sadru, sai abinda me kirji ya tattara shi. Kai kuma ka ce ba ilimi bane. Malamai suna abinda littafi ya tattara ba ilimi bane, abinda kirji ya tattara shine ilimi. Kai kuma ka ce ba ilimi bane, ka saba musu, kuma kana kiran kanka as-salafi. Ta ina ka zama as-salafi? Ta ina ka zama as-salafi? Malamai suna cewa ilimi shine abinda kirji ya haddace, kai kuma kana cewa a'a. Kai kuma kana cewa nan ba ilimi bane a karan kansa. Allah ya kyauta.
Hisham ga abin da yake faɗa, kamar in ka koma na Al-Kamil na Ibn Adi rahmatullahi alaihi, ga abin da Hisham ibn Bashir yake faɗa. Yace man lam yahfaz al-hadith, yace duk wanda bai haddace hadisi ba, falaysa huwa min ashabil hadith, baya daga cikin ma'abuta hadisi. In dai baka haddace ba, to baka daga cikin ma'abuta hadith din. Kai kuma ka ce a'a haddan ba ilimi bane. Haba Bashir, haba Bashir, ka ji tsoron Allah. Ina maka wannan ne ni a babin nasiha, a babin tunatarwa, ka ji tsoron Allah. Ba in kai gaba ɗaya sa'anninka ma kai ka ƙetare su, kai manya kake taɓowa. Sa'anninka yanzu in ba rashin kunya ba, in ba rashin kunya ba da daƙiƙanci, ƙila ma ka ƙaddara da taɓin hankali, ka zo ka ce wai Al-Hafiz shine wai abokin da'awa, wai shi zaka ce abokin da'awa. Ni karan kaina, ni lokacin da nake Zaria, kai ka isa ma ka zo gurin da muke? Ni a matsayina na ɗalibi ƙarami, in lokacin da muke Zaria kai ka isa ka matso magun da muke? Kana ƙarami, yau kuma wai manyan ma wai abokan da'awa, wai su ne abokan da'awa. Wani irin daƙiƙanci ne wannan, da rashin kunya, da rashin kunya. Waɗanda suka ɗan ɗora matasa a hanya, malamai matasa a Zariyan, ka shallake su. Ga wani ƙalubale ƙwara ɗaya, daga Tudun Wada zuwa Gyallesu, zuwa Jushi, zuwa Zaria cikin City, Ƙwarbai, dukkanta gaba ɗaya, da Ban Zazzau, da Mallawa, da Tudun Jukun, da Jushin waje da na ciki gabaki ɗaya, a cikin waɗannan guraren, da Dambo, da Dakaci, a cikin waɗannan guraren, ka gaya mana malamanka da Allah. Da Allah gaya mana suwaye malamanka Bashir, waɗanda kana nan tare da su ba ku ɓata da su ba, gaya mana. Lokacin da mu muke zama gaban Malam Musa Sahabi Zaria a nan cikin Markazus Salafiyya, a yi karatun safe da mu, a yi karatun dare da mu, kana ina? Ni ban san ka ba ma, wallahi tallahi ban san ka irin waɗannan majalis ɗin ba. Majalis na Malam Albani wallahi ban san ka ba, har dai na baro Zaria wallahi ban san ka a gurin ba. Ban sani ba ko bayan barowa na ka lallaba ka kurɗa ka shiga, amma wallahi ni ban san ka a gurin ba. To ka gaya mana suwaye malamanka daga dai waɗannan guraren. Ni na ba za ka yi min alaya ba, ka sani sarai, baka isa ka min alaya ba ka faɗo wani malami in ban san shi ba. In ka isa ka faɗa, in ka isa ka faɗa. Daga nan Haya Islam zuwa nan gurin waɗannan shagunan, ka tuno su waɗannan shagunan. Ina fatan ka gane, waɗannan shagunan na kusa da Haya Islam, ka faɗi waye malaminka a gurin. Sai waɗanda suka tsaya suke wa addini hidima, ka zo kai maganar wai mutum ya shi, za mu zo kan wannan. To ga abin da suke faɗa, Hisham yana faɗa yake cewa man lam yahfazil hadith, duk wanda bai haddace hadisi ba, falaysa huwa min ashabil hadith, baya daga cikin mabota hadisi. Kai kuma ka ce a'a. Aba Bashir, yara ku zama ku kawai ƙwaƙwalwarku abinda ta baku shine daidai? Abinda ta baku shine daidai, babu tarbiyya? Ba tarbiyya? Yau ka ƙaddara abinda malam ya faɗa ya saba maka, sai ka raddaci abin. Idan ka raddaci abin kuma kai mar abin raddi, wani shi kuma ya ga abin da ka faɗa ya saba wa abin da yake gurin shi na daidai, ya zo yi ma abin raddi, bai kamata ya zama cin mutunci ba. Bai kamata ba. Sai ka mai da abu cin mutunci, ka mai da abu zagi, ka mai da abu wulaƙanci. To saboda haka gashi nan, wasu suna cewa idan ka koma
abin da ya shafi littafin tahsinul qabih wa tanqihul hasan na al-imam Tha'alabi, tahsinul qabih, wannan idan ka koma zaka ga abubuwan da suka ainihin wato faɗa, har ya kawo wasu baituka yace alayka bil hifzi dunal jam'i fi kutubin, kaji fadan Allah, shawara ma suke baka ka kula da hadda, kai kuma a'a ina ba ruwanka, kai kuma ka ce ba ilimi bane. Haba Bashir, ka bata mana suna mutanen Zaria gaskiya, ka ce ba ilimi bane, hadda ba ilimi bane, hadda ba ilimi bane. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Yace domin littattafai akwai larurori da matsaloli da suke iya rarraba su ka neme su ka rasa. Na ɗaya, sukan iya limewa cikin ruwa. Na biyu, wuta takan iya ƙona su. Na uku, bera yakan iya zuwa ya yayyage maka su. Na huɗu, barayi sukan iya sacewa. Amma ilimin ka fa a kwakwalwarka, ilimin ka a haddanka, ilimin da ka haddace za a iya sacewa? Ba zai satu ba. Ba wanda ya isa ya zo ya sace maka. Shi yasa Abu Ishaq al-Biri yake faɗa, yake cewa yazidu bi kathratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Kafin ne yake cewa barin faru Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin takunu bihi imama muta'an in nahaita wa in amarta ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت هو العظم المهند ليس ينبو تسيم به مقاتل من ضربت سيتشمي وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت. to wannan ana maganar littafi ne? Ba littafi yake magana ba nan, yana magana ne akan ilimin da ka haddace. Shi yasa yace khafiful haml, yana da saukin ɗauka. Yujadu haythu kunta, ana samun shi duk inda kake za a samu ilimin. To ilimin littafi ne ake nufi? Ilimin da ka haddace a kirjinka shi ake nufi Bashir. Ilimin da ka haddace a kirji shi ake nufi, ba wai ilimin da yake cikin littattafai ba. Shi yasa yace khafiful hamli yujadu haythu kunta, yana da saukin ɗauka, ana samun shi duk inda kake, duk inda ka kasance. Shi yasa na gaya maka na ce inda babu hadda Bashir, da yawa abubuwan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da an rasa su. Ka san wannan, na sani, ɗalibai sun sani. Da ba maganar hadda ake ba, da gaba ɗaya ba a samu waɗannan da yawan littattafai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da yawan fatawoyi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da an rasa su. Amma da yake yana kirjinsa, duk inda yake aka mai fatawa zai ba da amsa. Sai kuma yanzu kana zuwa kana condemning ɗin hadda, kana zuwa kana nuna hadda ba ilimi bace, hadda ba ilimi bace, kana condemning ɗin wannan. Ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Abu Amr ibn al-Ala yana cewa mafi yawan abin da aka karɓa bayansa, in ka koma cikin alhathu ala talabil ilmi, zaka samu yace da yawan abubuwan da aka karba daga farkon lokacin da ainihin wato littattafan suka kone zuwa har ƙarshen rayuwarsa an karbe shi ne daga haddarsa. Daga haddarsa ake karba, zai zauna ya bada daga haddarsa, kai kuma kana cewa a'a, kana cewa a'a, hadda ba ilimi bace ba. Ibn Abi Asim bayan ya rasa littattafansa sai da ya maimaita hadisai 50,000 da haddasa. Karanta Tazkiratul Huffaz, sai da ya maimaita hadisai 50,000 da haddasa. Yanzu inda bai haddace ba, kana tunanin za a same su? Littattafan sun bace. Littattafan mai Rahabiyya fa cewa yake, bayan ya kawo maka abubuwa, ya zo ya yi maka babi na alfurudul muqaddara waɗanda aka faɗe su a cikin alƙur'ani. Waɗannan bayan ya gama maka me yace maka? Sai ce maka haddace, domin dukkan wani mahaddaci zai zama me?
zai zama imam, jagora ne, kai kuma kana zuwa kana condemning hadda. Wa thuluthani wa huma tamamu fahfaz fa kullu hafizin imamu. Wa thuluthani wa huma tamamu fahfaz fa kullu hafizin imamu. Kai kuma ka ce a kyala hadda. Ba daidai bane gaskiya Bashir. Ka ji tsoron Allah, ka gyara. Wannan ababi ne na nasiha fa. Ababi ne na nasiha. Kuma ababi na kar ka zo ka abin nan. Qatada ibnu Da'ama as-Sadusi me yake faɗa? Yace ma qultu li muhaddithin qattun a'idli. Yace ban taɓa cewa muhaddith malami cewa maimaita mini ba. Wa ma sami'at udhnaya shay'an. Yace kunnuwa na bas taɓa jin wani abu ba illa wa'ahu qalbi, sai face zuciyata ta haddace shi. Qatada kunnan shi na jin abu zai haddace, kai kuma kana zuwa kana sukan hadda. Kana zuwa kana sukan hadda. Ka ce hadda ba komai bane. Al-Imam az-Zuhri idan ya je karɓo hadisi dan su nuna maka muhimmancin hadda a gurin su malamai, ba sa wasa da ita. Tana da muhimmanci, ba kamar kai yanzu yanda kake condemning ɗinta ba. Tana da muhimmanci a gurin su. Al-Imam az-Zuhri, wancan maganar da na kawo ta Qatada, akwai gurare da yawa sun kawo ta, amma kuma cikin al-hasu ala talabil ilmi zaka samu wannan maganar. Imam az-Zuhri yana faɗa, dan ka koma littafin al-adabu shar'iyya, yana cewa sun kawo cewa yakan koma gida idan ya karɓo hadisi, ya ji hadisai da yawa, sai ya rika maimaitawa baiwarsa, yana maimaita mata daga farko zuwa ga ƙarshe kamar yanda ya ji. Me yake cewa? Sai ya ce ina so ne in haddace shi. Abin da yasa nake maimaitawa, so nake na haddace, in ji Imam Zuhri. Kai kuma yanzu wai ka zo kana condemning hadda. Ka zo kana condemning hadda, kana cewa wai ba ilimi bace ba. Aba Bashir, ka ji tsoron Allah, ka gyara, wannan ba daidai bane. Ibn al-Jawzi rahmatullahi alai, idan ka koma cikin wancan littafin da nake ta ishara zuwa gare shi, al-hathu ala hifzil ilmi, shi kuma al-hathu ala hifzil ilmi, me yake cewa? Yake cewa laysa al-ilm, ba ilimi bane illa ma hasala bil hifzi, sai wanda ya samu ta fuskar hadda. A kiyaye shi, ya zamana an hardace shi, an kiyaye shi, to wannan shine ya zama ainihin wato ilimi. Amma in ba same shi ta haka ba, to ba ilimi bane ba. Ina fatan an gane, ba ilimi bane ba. Wannan shine abin da yake ainihin wato faɗa shi Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin littafin Majmu'u Sharh al-Muhadhab yana faɗa, yana cewa wato wa ba'da hifzil Qur'ani, bayan mutum ya haddace al-Qur'ani, yahfazu min kulli fannin muktasaran, ya kamata ya haddace kowane fanni wasu ‘yan littattafai takaitattu. Wa yabda'u bil ahammi, ya fara da mafi muhimmanci. Wa min ahammiha, daga cikin mafi muhimmanci al-fiqh, akwai fiqhu, wan nahwu, da kuma ainihin wato ilmin nahwu, thumma al-hadith wal usul, thumma al-baqi ala ma tayassara, sannan sai ya koma waɗanda suka yi saura a cikin abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Kaga kenan abin da su karan kan suna gaya ma kai hadda, ka haddace abin, kai kuma Bashir Bello kana cewa a'a, ai hadda ba ta zama ilimi a karan kanta. Zan rufe da maganar da Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin Saydul Khatir. Me yake cewa? Ku ɗalibai, abin da Bashir yake so ya ɗora ku a kai, wallahi idan kuka bi sai kun yi nadama. Idan kuka bi abin da Bashir ya faɗa cewa hadda ba ilimi ba ce, wallahi sai kun yi nadama. Shi yasa na ce abin da ya faɗa, in ba dan ka san waye ba, sai ka ce ɗan bid'a ne ya faɗi wannan maganar, ya yi rubutun nan. Wallahi sai ka ce ɗan bid'a ne. Saboda su ne suke tuhuma, Abul Fatih nan fa ya taɓa fitowa, ce wannan abin da ake faɗa kaza, ai ba ilimi ba ne. Irin abin da Abul Fatih fa ya faɗa shi yaron nan ya maimaita fa. Irin abin da Abul Fatih ɗan bid'a ke faɗan wannan,
yau shine wannan yaron ya zo ya maimaita kuma da sunan wai shi wai as-salafi. Abul Fatih ya faɗi wannan fa da daɗewa Abul Fatih ya faɗi wannan. Yau wai yaron nan wai da sunan wai shi as-salafi wai shine yazo yana maimaita wannan wai ilimi. Na faɗa na maimaita, idan ka kalli mas'alar akwai ta cewa kana da ta cewa ka fito ka ce, ba wanda ya hana ka. Wani malami ya yi wata magana kaga wuyanka ya kai yanka, ka iya zuwa ya yi ƙwari ya isa yanka, ka iya zuwa ka raddanci maganar kai mata raddi, ba matsala, ba matsala. To haka idan wani shi kuma ya ga abin da ka faɗa ba daidai ba ne, yana da ta cewa shi kuma ka yi kaɗan, ba a haife ka ba ka hana shi yin magana, ba a haife ka ba. Za ka fito ka ce a ai hadda ai ba ilimi ba ce, ai hadda ba kaza ba ce, ai hadda. Wallahi Abul Fatih shi ya faɗi wannan magana da daɗewa, wallahi Abul Fatih ya faɗi wannan magana. Yau wai sai ga wani wai da sunan sunna yana maimaita wannan magana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga wani wai da sunan sunna, wai har ma da sunan salafiyanci yana maimaita wannan barnar. Ka Allah wadaran naka ya lalace. To ga abin da Ibn Jauzi ya faɗa a cikin Sayyidul Khatir, da shi zan rufe, dama na ce zaman ba zai yi tsawo ba, da shi zan rufe. Bashir ya ce ilimi, hadda ba ilimi ba ne, a karan kanta ita hadda ba ilimi ba ne ba, a karan kanta. Idan kana maganar mutum ya haddace bai fahimta ba, wannan shi ma kai ka san, kai ma ka san ba akan haka ake maganar ba. Ka zo ka tasa abu kai ta magana kai ta hadda baka fahimce shi ba, kai ma ka san, kai kanka ka san ƙarya ne, ba akan haka ake, ba akan haka ake dagar ba, ba akan haka bane. To gashi Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi a cikin Sayyidul Khatir yake cewa wasayandam, da sannu zai yi nadama, da sannu zai yi nadama wa man lam yahfaz, duk wanda bai haddace abin da yake karantawa ba, wallahi da sannu zai yi nadama. Yan uwana ɗalibai, kar ku bi wannan maganar da wannan yaron yayi. Akwai yarinta, akwai wauta, akwai rashin hankali, akwai matsaloli dai da yawa. Saboda kada ku bi maganar da wannan yaron ya faɗa. Wasayandamu man lam yahfaz, duk wanda bai haddace ba wallahi sai yayi nadama, duk wanda bai haddace ba sai yayi nadama. Saboda ka zauna, ilimin da ya kamata ka haddace ka sa shi a kirjin ka haddace shi. Ko dan yan bid'a, dillalan sharri, mutanen Inyasi da Tijjani za su iya tare ka su ce kawo dalili, sai ka wurgo musu dalili. Dillalan sharri kenan, mutanen Inyasi da Tijjani, mutanen wannan mutumin da ka iya cewa yana daga cikin jami'an tsaro na ƙasar nan, wai ba wanda zai shigo Najeriya sai da izininsa. Jami'in tsaro na ƙasa kenan. Ba wanda zai shigo Najeriya sai da izininsa. Shi dai wanda ya jawo wannan cece kucan, wanda aka yi magana akan majalisinsa, Sharif Sale, wai yana daga cikin karamarsa, ba wanda zai shigo Najeriya sai da izininsa. Babu, ba wanda zai shigo. To ba wannan nake magana ba. Kai Bashir, ka ji tsoron Allah. Yawa, ka ji tsoron Allah, ka gyara wannan abin da ka faɗa kuskure ne. Kuma na ƙalubalance ka, zan maimaita. Daga kan Jushi zuwa tudun Wada, zuwa cikin tudun Jukun, Siti, Ƙwarbai dukanta, Gyalle su, da Jushi guda biyun duka, ta waje da ta ciki, da Dogarawa, da Sabon Gari, da Samaru, tsallaka shika, a waɗannan guraren gabaki ɗaya, da Allah lissafa mun malamanka, Bashir Bello As-Salafi, malamai guda uku kawai, guda uku ko huɗu ko biyar, lissafa su, wanda kuna tare ba kai faɗa da su ba, lissafa musu.
ka san dai wane ne ni a cikin Zaria. Yau idan kai ƙarya zan iya tashi daga nan in tafi har gurin malamin wallahi in kafa mai kyamara mu tattauna da shi. In kafa kyamara mu tattauna kuma in watsa wa jama'a. To ka lissafa malamanka guda 5 in ka isa. Waɗanda kai karatu a gurinsu kuma kuna tare ba ku saba da su ba, lissafa guda 5. Lissafa guda 5. Bashir, daga waɗannan guraren da na faɗa, in ka so ma tsallaka su Giwa, tsallaka su Maraban Maska, daga na kakan je Maraban Maska wani lokacin kai wasu abubuwa, tsallaka can, tsallaka su Funtuwa, tsallaka Kaduna, da wannan guraren duka dutsen Abba ne, dutsen ina ne, ko ina ne a dainan eriyar, ka gaya min wane ne malaminka. Lissafa min guda 5 wanda yanzu haliyan kuna tare kuma suna raye. Ba ku ɓata ba, lissafa min su. Waɗanda suna raye ba ka raina su ba ka daina zuwa ɗaukan karatun, lissafa min su. Lissafa su guda 5 wanda ba ka raina su ba ka daina zuwa ɗaukan karatun. Kana ganin yanzu kafi ƙarfin su ma. Kafi ƙarfin ka je kai karatu gurin su. Lissafa guda 5 wanda suna raye. Har yanzu kana zuwa ka dunkuɗe ƙafa ka saurara. Wata rana mun je lecture na haɗu da kai a gurin, in za ka tuno na ce maka ina ganin ka a majalisin Dr. Jamil Sadis. Me ka faɗa min? Ka fito ka faɗa me ka faɗa min da ne maka wannan tambayar. Ni ina ganin wai na ganka kamar ɗalibi ne ka zo ka zauna gaban malami kana karatu. Da na ce maka ai nakan ganka tunda in naje Zaria ni ba inda nake zuwa, nakan je majalis na ilimi in je in karu. Nakan je har wannan zuwa na da aka yi min rasuwa, kanin mahaifina ya rasu. Wallahi a cikin masallaci zama ne na tankwashe kafa. Wallahi daga amma zuwa nasu ake biyawa, ina zaune ana karantawa tare da ni. Daga amma zuwa nasu. Daga amma zuwa nasu. Wanda suke ji na in 'yan tudun wada ne sun san akwai Malam Yakubu Kansila. Yana karatun Qur'ani a masallacin Haruna Danja. Ina zaune gaban shi. Wanda kaga amma zuwa nasu mutum nawa suka haddace ta a gurina. Amma in samu ladan zama majalisin. To kai da kake zuwa karatun Dr. Jamil na ce maka na ganka a gurin, me ka gaya mu? Me ka faɗa da na ce na ganka a gurin karatun Dr. Jamil Sadis? Me ka faɗa? A nan Kano ka zo tare da baban Gwale, hafizahullahu, tare kuka zo gurin lacca muka haɗu a gurin. Me ka faɗa min da na ce na ganka a gurin karatun Dr. Jamil Sadis? Me ka ce? A nan kuma na ganka ɗin a Ƙwarbai. Nan masallacin Ƙwarbai, sabon masallacin nan, a nan na ganka. Kuma na ce maka na ganka a gurin. Da na tambaye ka, da na ce maka na ganka, me ka ce min? Me ka ce? Mutum ka naɗa kanka, ka ba kanka girma. Duk wasu sa'anninka kai ka girme su. Duk wasu sa'anninka ka girme su, kai harin sama kake yi. Harin sama kake yi. Idan a ɓangaren abin da ya shafi hadda ne, kai ka sani Bashir, ka sani lokacin da muke Zaria muke hadda, kai ba su ammu bane ba. Ka sani. Baka cikin set ɗinmu, baka cikin set ɗin da suka biyo bayanmu, ka sani. Ka riga ka sani ba su ammu bane a ɓangaren hadda. Lokacin set ɗinmu duk ka san ba su ammu bane kai. Baka sa'an ƙasanmu ma, na ƙasanmu ma kai ba sa'an su bane. Ballantana zo maganar karatuttuka saura. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka gyara. Ba daidai bane. Ba daidai bane. Kuma inda kake takama maganar Darul Hadith, inda kake takama maganar Darul Hadith, in ka sake, wallahi za mu bayyana, za mu zo abin da ya kama, shikenan. Inda kake takama Darul Hadith, me yasa baka Darul Hadith din? Shi ma wannan ka amsa mana. Me yasa baka Darul Hadith? Bashir, me yasa yanzu baka Darul Hadith? Me ya bar da kai Darul Hadith? Me yasa ka fita daga Darul Hadith?
da ka tafi daga darul hadith me karka cewa akan su malam Abubakar Asgar, malam Kabir, me karka faɗa akan su, me karka faɗa akan su da Allah, su malam Kabir Asgar, me karka faɗa, me ya barka, me yasa ka bar darul hadith, ka daina, ka bar darul hadith, kuma da ka bari ka tafi me karka faɗa akan su, tambaya ce kawai, tambaya ce, ka bada amsoshin nan da Allah, ina buƙatar su matuƙa gaya. Sannan tambaya ta ƙarshe, wanda ya ce hadda ba ilimi ba ne, ina buƙatar ka kawo mana wanda ya faɗa haka, hadda ba ta daga cikin ilimi, ba ta daga cikin ilimi. Sauran kuma saƙo akan wasu maganganu da ka rubuta, ka jira mu insha Allah. Wannan nasiha ce, so mun taɓa ne, so mun taɓa ne, amma maganganu suna nan. Na sha bibiyar in ga wasu abubuwa da kake wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. So wannan to so mun taɓa ne. Allah ya ba malam hadda, Allah ya ba shi, wannan ba mai ja, Allah ya ba shi ƙwarin hadda, Allah ya ba shi kaifin hadda, wannan ba wanda ke ja. Amma wai ka zo ka ce wai hadda wai ba ilimi bace, wai hadda ba ilimi bace. Ga malaman hadisi suna kawo maka cewa in ma baka haddace ba baka cikin malaman hadisi, kai kuma kana zuwa kana korewa, kuma wai kana tutiya wai kai ɗalibin hadisi ne. Haba da Allah, Allah ya kyauta. Da har daga cikin sharaɗi na hadisi ingantacce akwai tamamu dabt, sai an samu tamamu dabt, yana daga cikin fa sharaɗin. Amma kai wai yau wai wannan yaron wai yana korewa ya hadda, ni na yi mamaki, wani irin hauka ne ya shiga cikin kwakwalwar yaron nan ne. A cikin hadisi ingantacce akwai tamamu dabt, kai kuma ka zo kana korewa. Idan ka dawo ɓangaren Hassan, shi kuma sai an samu haddan ta ɗan yi ƙasa, bai kai wancan cikar hadda ba, shi kuma sai a ce Hassan. Suna izina suna lura da haddan, kai kuma ka ce ba ilimi ba ne. Hatta hadisin a inganta shi ko a hassana shi ana kallon hadda, kai kuma ka ce ba ilimi ba ne ba. Ka ce ba ilimi ba ne ba. Kuma yanzu kamar yadda na faɗa, in magana kake ta a haddace abu ba a fahimce shi ba, ai ta hadda, kai ka isa ka zo ka ce malam Alƙasim hafizahullahu ta'ala bai fahimci abin da yake faɗa ba? Ka isa? Ka isa ka zo ka ce malam Alƙasim abin da ya faɗa bai fahimce shi ba? Kaga in har haka ne, ka ma faɗi wannan maganar ta kowace siga bata taso ba. In cewa kake ai ta hadda, ai ba a gane ba, wannan ba ilimi ba ne, ai akan malam Alƙasim ake magana, shi kuma ƙarya kake ka ce abin da ya faɗa bai fahimce shi ba, ƙarya kake, ƙarya kake. In kuma akwai gurin da kake tuhuma ya faɗa bai fahimce shi ba, ka fito da gurin, ka fito da gurin. Ku kuke lalata tafiyar salafiyanci, wallahi ku kuke lalata tafiyar salafiyanci. Yara marasa kunya, marasa tarbiyya, ku zauna gaban malamai ku samu tarbiyya, kun naɗa kanku malamai. To na gaya maka, daga waɗannan guraren da na ambata, ka kawo min malamanka guda 5 waɗanda ba ku yi faɗa ba, waɗanda ba ku saɓa da su ba, kana nan har yanzu kana karatu tare da su, ka kawo guda 5. Ka kawo malamai guda 5 kaɗai waɗanda har yanzu kana zuwa gurinsu kai karatu, ba ku yi faɗa da su ba, ka naɗa kanka malami, ka fi ƙarfinsu. Malaman da haka kana ganin ka fi ƙarfinsu, ka riga ka naɗa kanka malami. Wallahi ka ji tsoron Allah. Akwai wasu gaɓoɓi da kai magana cewa za a gane waye ɗan Daudu, zan zo zan yi magana akan wannan, zan yi magana akai. Maganar malam Alƙasim kake tuhuma da bai yaƙar bid'a, malam Alƙasim kake tuhuma da wannan, to zan zo zan yi magana akan wannan, ƙwarai kuwa. Magana akan abin da ya shafi a ɓangaren wannan maganar, wata magana da kai rubuta
ita ma insha Allah ta'ala muna tafi akan ta, amma ka fara rike wannan, ka fara bani amsa. In ni ma kuma turo 'yan sanda za ka yi, to gani, in 'yan sanda za ka turo ina jira, tunda kai an ma raddi 'yan sanda kake tura. In 'yan sanda za ka turo, tunda ɗan uwa Malam Ibn Kathir na Zaria ya ɗan yi maka taɓa kalashi walƙiya, ya ɗan yi maka walƙiya, ni kuma ne maka taɓa kalashi. To wai ɗan walƙiyar da ya maka sai ga 'yan sanda. Dan girman Allah, dan girman Allah. Yanzu idan da hankali da tunani ya kamata ka faɗi waye, ka faɗi kai maganan ma ɗan Daudu. Yanzu wannan abin da kai fa, ɗabi'ar fa 'yan bid'a ne fa, haka Ibn Qayyim ya faɗa rahmatullahi alaihi. Ya ce su 'yan bid'a ba su da hujja sai su fake zuwa ga shugabanni, sai su fake zuwa ga kai ƙara, sai su fake zuwa ga kaza. Hujjar su kenan, ka yi magana na ilimi, an mayar maka, an ƙalubalance ka, sai ka fito kai ma ka zo ai dagar, amma kawai sai ka koma wai ka tafi guri 'yan sanda. Aba Bashir, gaskiya mutanen Zaria ba a san mu da haka ba, gaskiya. Duk raddiddikan da aka dinga wa Malam Albani yaushe kaga ya je ya kai ƙara. Duk raddiddikan da aka rika wa Malam Albani yaushe kaga ya kai ƙara. Raddiddikan da aka dinga yi wasu Malam Musa Sabi yaushe, duk da kila su ma ban sani ba ko zaka lissafo shi cikin malamin naka. Duk rudud din da aka dinga musu yaushe kaga sun kai ƙara, sun ce wane yayi mana raddi saboda haka mun kai ƙaran shi, yaushe kaga sun yi. Saboda jarumai ne, mazaje ne. Amma akwai ɗan Daudu wanda ya nuna daudancin shi, ai bai kamata, wallahi Bashir, da akwai hankali bai kamata kai wannan maganar ba, gaskiya. Da hankali fa, amma wallahi bai kamata kai wannan maganar ba. A kwata-kwata bai kamata ba, gaskiya. A bai kamata ba. Wanda aka yi mai yayi raddi, aka mai raddi, dan Allah, kai raddi, aka ma raddi, kawai sai ga 'yan sanda. A'a, to kai ka san ba za ka jure ba, me yasa ka fara? Ka san ba za ka jure ba, kai, Allah ya kyauta. Jama'a ba zan sa namban waya ba, ba zan sa namban waya ba, saboda mutum ɗaya ne aka tura wa saƙo. Insha Allahu ta'ala za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu zama na gaba, tara mu insha Allah. In ta kama ya yi magana, muka ga maganar akwai alaƙa da buƙatuwar mu je Zariyan, mu zauna da malaman da ya faɗa, ya ce malaman shi ne, za mu je mu zauna, za mu kawo muku. Ba za mu bar yara ƙanana su lalata tafiyar sunna ba. Ba haka Malam Albani ya yi da'awarsa ba, ba haka ya yi da'awar shi ba, kuma ɗalibansa na jikinsa ba haka suke da'awarsu ba. Yawon karatuttukan Malam Albani kai ka san baka kai ni ba, wallahi baka kai ni ba. Ba haka Malam Albani ya yi da'awar shi ba. To ka mana malamanka guda 5 kaɗai waɗanda yanzu haka kana tare da su, ba wai sababbi ba, yanzu yayi wasu sababbi kafin su ɓata, ba su ba, malamai da kai karatu a kansu, a gurinsu, guda 5 kaɗai, guda 5 kaɗai ka kawo mana. Ma wai ka zo ka ce wai hadda ba ilimi ba ce. Wallahi ɗalibin ilimi bai kamata ya faɗi wannan ba, wai hadda ba ilimi ba ce. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da duk ba a samu abubuwan shi ba da yawa, da sauran malamai da yawa. Ce hadda wai ba ilimi ba ce. In ka ce a ni ina nufin haddar da ba a fahimta ba, kai ka san akan mas'alar da ake tattaunawa, ai ba akan wannan bane cewa haddar da ba a fahimta. In kuma haddar da ba a fahimta ne, ka isa ka ce shi Malam Alqasim da ya faɗi maganganun da ya faɗa bai fahimce su ba. So da ka ga in ka ci goma na ai haddar da ba a fahimta, ba wannan bane matsalar. Dan kai ma ka san ba akan ta bane. In kuma akwai gurin da kake ganin an faɗa ba ma a fahimci abin bane, sai ka fito kai magana. Sai ka fito kai magana. Maganan ɗan Daudu ku tara insha Allah ta'ala, zan yi bayani akan waye ɗan Daudu. Kuma in ta kama in yi bayani tun daga tasowar mutum yana yaro. Tun daga tasowar mutum yana yaro. Da taharrukat ɗinsa zan yi bayani. Zan yi bayani. Tun daga tasowar mutum yana yaro da taharrukat ɗinsa, da yanda yake yi, da ƙila yana shiga jama'a ko bai shiga, ɓoyewa yake ko yana fitowa a fafata tare da shi, za a gane waye ɗan Daudu.
a unguwar da mutum ya taso, a inda yake, shin yana fitowa ya fito a fafata tare da shi, ko yana ɓoye, za a gane waye ɗan Daudu. A gurin neman ilimi yana fitowa a gogi in goga da shi ko baya yi, za a gane waye ɗan Daudu. A gurin hadda ta Alƙur'ani ana fafatawa a goga, ya buga a bige shi, za mu zo mu karatu, za a gane waye ɗan Daudu. Za a gane waye ɗan Daudu. Yasa dagar bai kamata ka shigo ta ba. Ka yi haƙuri ka bar mu ci gaba da murza, muna gurza waɗannan 'yan iskan 'yan bid'a. Ka bar mu da su mu ci uban 'yan bid'an nan yanda ya kamata. Amma wannan dagar ka yi haƙuri ka janye ta. Bashir, ka janye wannan dagar. Ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. Amma in ka ce za ka shiga wannan dagar, to akwai ƙura. Akwai ƙura, na gaya maka akwai ƙura. Ka san dai wa ke magana. Bazazzage ne na asali. Kai daga jin inda na ambata, har wasu shaguna na ambata nan gurin Haya Islam. Wasu shaguna kafin in ka taho daga gidan Haruna Danja, kafin ka ƙarasa Haya Islam, hannunka na dama akwai wasu shaguna. Ka tuno su? Ana wasu abubuwa a shagunan, ana wasu aiki a gurin. Sana'a ake yi. Na san ka tuno sana'ar. Ana sana'a a gurin, na san ƙila za ka tuno ta. Da Haya Islam ɗin, na san za ka tuno gurin. To har guraren nan guraren, ka gaya min waye malaminka. Har guraren nan guraren ka faɗi waye malaminka. Allah ya kyauta, Allah ya saka muku da alkhairi malamanmu. Ba mu ce malamanmu suna koyo ba sa kuskure ba, za su iya yin kuskure. Za su iya yin kuskure. Za su iya yin kuskure. Ba mu ce ba sa kuskure ba. Za su iya yin kuskure. Amma mu muna da ladabi. Mu muna da ladabi. Hatta maganar shi wa yake da suna Profesa Garkuwa, hatta maganar shi, akwai wasu abubuwa waɗanda kai da kanka inda za ka zauna kai Bashir, kai wa kanka karatun ta natsu kuma ka natsu, za ka fahimci wasu abubuwa da yawa. Haka fahimta. Amma zaman da ya zo ya yi, da wasu abubuwa da ya yi, ba a kansu muke tattaunawa ba. Ba a kansu muke tattaunawa. Amma hatta zaman da ya zo ya yi wai a gabanmu mu ahlus sunna, wai ka riƙa yaban wai wasu Junaidu. Su Junaidu ne suke da natsuwa? Ina suka ga natsuwa? Ba su da wani natsuwa. Amma mu muna da ladabi. Malamanmu ne suka gayyato shi. Saboda haka za mu kyale malamanmu su dilin da shi. In suka gama, kuma sai mu dawo gefe, sai mu abin da ya dace ta fuskar abin da ya faɗa ɗin insha Allah ta'ala. Muna da ladabi. Ko da mun ga abu misali, muka ga wani abu kaza, ƙila a iya ɗan abin da muke da shi, ƙila ya saɓa da abin da mu muka fahimta misali, to muna da ladabi. Ma haka kawai kai ka fito, wai zan yi raddi, zan yi kaza. Ka yi raddi kuma an maka, wai sai ga 'yan sanda. To ni ma ina jiran nawa. Bashir, ina jiran nawa 'yan sanda. Ina jira Bashir, Allah ya kawo su lafiya. Allah ya sa mu dace. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗa zama na gaba. Mu kwana lafiya.